Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, da fatan an tashi lafiya, ina wa kuwa fatan alheri. Regarding Moon Cash Saga, shine abin da ya faru. Ina ji the message is very clear. Kowa ya karanta, ba wai irin sun gudu yadda mutane suke ta wannan maganan bane da haka. Matsala ne suka samu wanda suke so su canja project din, su canja mata suna ko su canja irin da salon tafiyan saboda wasu issues, both technical and non-financial issues da ya affecting ɗinsu. Shawaran da nake bayarwa shine na farko, in kana tare da wannan Moon Cash din, kar ka rabu da shi yanzu, ka jira su gama. Akwai abin da suke cewa snapshot suke yi, ka jira su cire report ɗinsu akan cewa in sun yi taking snapshot na kowa wanda za a zo su yi mishi swapping da new tokens da za a zo su yi building, daga nan in ko rabuwa za ka yi da shi ka rabu. In ba haka ba, idan ka rabu da shi yanzu, later on in suka zo za su yi snapshot, za su kirkiri sabon tokens in sun can su yi swapping, kai ba za a yi da kai ba. Kuma I'm very sure akwai time da zai zo za su ce duk wanda ya sayi daga lokaci kaza zuwa kaza shi baya cikin wannan swapping da za a zuwa yana sabon tokens din. Amma yawancin in kaga project haka ya fara faruwa tattare da shi, kamar irin kalfin irin rugujewa ne ya fara zuwa masa. A developers ko a team that cannot handle the previous project, I see no reason da za su yi sake maintaining sabon project din. Wannan ya faru ba kansu su kaɗai ba, ya faru a kan Cubic ne ko miya ko wani ɗaya, ya faru a kan Sep Bank, from Sep Bank Digital to Sep Bank, yes, those who invested a ciki sun yi witnessing a lot of disaster a kan wannan abu. So ka yi hakuri, holder na Moon Cash, ka jira in suka gama snapshot, in rabuwa da shi za ka yi ka rabu. Sometimes hakan yana zamantowa win-win situation. In suka zo suka yi sabon tokens ɗinsu, wataran ana samun riba fiye da ma yadda a da yake. Mun yi witness haka kan Sep Bank yadda wannan Cubic ɗin a farko haka. So ka yi hakurin aka zo aka yi sabo, in rabuwa da shi za ka yi ka rabu da wannan sabon tokens nasu ne in suka yi launching. A ran da suka yi launching kwa da kwana biyu kwana uku, sai ga asaran da kai din gaba ɗaya kan wannan Moon Cash da kake irin da hankali ya tashi na kwana biyun nan, sai ga wannan sabon swap da aka zo aka yi din zai mayar ma wannan asaran da kai din gaba ɗaya, sai ka rabu da shi peacefully. Amma yanzu kana rabuwa da shi ya riga da ya zo maka asara, kuma sabon da za a yi za ga ba rabonka a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah mana jagora. But invest what you can afford to lose. This is ethics wanda koyaushe muna cewa ba fata muke ba. We are very sure a lot of projects za su biyo bayan su, because wannan is a strategy na wanda yawancin irin shit coins in suka gagara suke ɗaukowa, suke def ya yaudare su. Gashi abin da aka samu matsala, ko wealth ne suka fara dumping, ko board ne aka yi integrating akan abin nan buy and selling ɗinsu. A lot of za ku ga irin technical irin abin nan issues suke fitowa da shi, saboda irin da su nuna mutane is not their irin kara blaming ɗinsu, but irin da tactically su ne da laifi kuma su suke dumping sometime. Allah mana jagora. Kar ku sayar, ku jira yi su abin nan snapshot tukunna. Na da kofa ta alheri. Thank you.